Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da warhaka. A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Makafi, fassarar Sultan ne. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai. Akwai jarumi Akshay Kumar da Amitabh Bachchan da sauransu. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai. Akwai manyan jarumai a cikinsa. Domin kallon wannan shiri sai ka biyo mu har ƙarshen bidiyo. Za ka ga yanda za ka je ka kalli wannan shiri. Wani idan ya ga wannan guntun bidiyon sai ya ce ai shi bai ga fim anan ba. To za ka jira sai ka kalli ƙarshen wannan bidiyon, insha Allah za ka gani yanda za ka je ka kalli wannan, za ka ga yanda muka ajiye link ɗinsa za ka kalle shi insha Allah ba tare da bata lokaci ba. Kuma muna da group na WhatsApp wanda ake tura fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Kowane lokaci akwai sabon fim fassarar Sultan ko na Algaita. Domin kallon wannan fina-finai za ka iya shiga wannan group. Domin kuma shiga wannan group za mu ajiye muku wannan lambar waya. Group ne wanda ake biyan kuɗi. Idan ka biya kuɗi za a saka a cikin wannan group, za ka samu fina-finan Indiya Hausa. Kowane lokaci akwai sabon fim a cikinsa insha Allah. Idan kana buƙatar shiga wannan group, idan kuma ka shirya biyan kuɗi za ka ɗauki wannan lambar wayar da muka ajiye, sai ka tuntuɓe mu ta WhatsApp, za mu yi maka bayani insha Allah sai mu saka cikin wannan group idan kana buƙatar shiga group ɗin. Domin kallon wannan shiri mai suna Makafi, shi za ka iya kallon sa ba tare da ka biya kuɗi ba. Yana cikin YouTube, ga link ɗinsa kamar haka. A kwanakin baya mun kawo muku wani shiri mai suna Kuskure. Shi ma shiri ne wanda yake da daɗi sosai. Duk wanda bai kalle shi ma ya shiga ya kalle shi. Shi kuma shiri mai suna Makafi shi ma haka muka ajiye muku link ɗinsa kamar yadda muka ajiye wannan shiri mai suna Kuskure. A nan za ka ga rubuta subscribe ko yes abone, za ka danna mana subscribe. Idan ka danna mana subscribe kowane lokaci za ka samu duk abin da muka saka insha Allah. Idan kana buƙatar kallon wannan fim, a nan wurin za ka ga rubuta Kuskure. Shi wancan za mu rubuta muku ne Makafi. Kana danna kan rubutun nan ko kuma wannan alaman da nake nuna maka wannan, kana danna shi za ka ga nan bulon rubutu za ka gani ya bayyana nan. Kana danna wannan link ɗin nan, wannan alamar rubutun nan za ka danna. Kana danna shi zai kai ka inda za ka je ka kalle shi a cikin drive. Idan kuma kana so ka yi downloading za ka iya sauke shi cikin wayarka kowane lokaci za ka iya kallon sa insha Allah. Idan kuma baka samu kallon wannan fim ba sai dai baka tsaya ka kalli wannan bidiyon ba. Wani idan ya ga wannan bidiyon ba zai jira bidiyon ba sai dai ya ɗauki lambar wayar sai ya ce shi ya ga wani bidiyo bai ga amma fim ɗin a ciki ba. Za ka tsaya ne ka kalli wannan bidiyon sosai insha Allah za ka iya kallon wannan fim. Kuma ba ma wannan ba, akwai saura fina-finai wanda muka tura cikin wannan YouTube namu ga kamar su haka. Fina-finai ne su ma wanda suke da daɗi sosai za ka iya kallon su ma insha Allah. Wanda suke tambayar Kangin Bauta kashi na 3, shi kuma Kangin Bauta kashi na 3 yanzu bai fito ba. Shi da fashi duka mutane sun fi tambayan su insha Allah. Sai dai nan gaba za su fita. Yanzu dai ba su fito ba ko talla su ma yanzu babu insha Allah. Yauwa, ana zan ce muku salam.